Memban wushishi gobe WUSHISHI na godiya. Tafiyar TAFIDA tun asali akwai gaskiya. Wa'anda ke son memban nan a gaba daya, cikin su sheshi shine asalin dan jam'iyya. An kara zo ne dole a bar mu mai dariya. Mai zamani ya fi mai laya. Duk abin da za ku yi mun shirya. Mun bar firamare ko a sakondirin mu ne. Masu hasada sai ku kare shiri yan jar uba. Sanata Abubakar Lolo Za mu zaɓa gwamnan jihar Naija Bago. shi'ar da matasa. Abdullahi Idris mai sona ne jagaba. Sanan WUSHISHI memba WUSHISHI za mu zaba. Jama'an WUSHISHI san ba ni bari a cutar da ku. Wallahi na sani sheshi yana amana da ku. Ramin da kun ka faɗa ciki sheshi zai fit da ku. Mu mun sani a mulkin wani baya ai mun da ku. Bara lailai shiru kar ai shirin sai da ku. Dan yanzu mun gane ɗan tsurku. Bari ɓoye fuskar ku mun san ku. Yawa. Shugaban jam'iyyar APC Shehu Ciroma, baban Umaima ango na Amina soja a gaba. Sanata Abubakar Lolo Ce za mu zaɓa gwamnan jihar Naija Bago. shi'ar da matasa. Abdullahi Idris mai sona ne jagaba. Sanan WUSHISHI memba WUSHISHI za mu zaba. Shugaban jam'iyya ta na WUSHISHI mai kyau fari Muhammad Ciroma ya zo da sabon shiri. Dukan abin da za a yi mishi shi yana haƙuri. Wasu suka ce wanda ya yi mishi za su mai gatari. Ji shugaba sai ya ce musu a akwai nazari. Ku sawa zuciya annuri. Ya shugaba, Komai aka yi ma dau sauri. ya shugaba, A jam'iyyar nan ta APC na WUSHISHI duk yawan yaran ta Shehu Ciroma kai ne uba. Abu liman